Wasu rahotanni sun bayyana cewa wasu makwabtan jamhuriyar Niger biyu wato Benin da Nigeria su rufe kan iyakokinsu da kasar bayan takunkuman da kungiyar ECOWAS ta sanya wa kasar. Kasar Benin dai tana da iyaka da jamhuriyar Niger wanda kasar ta Niger ta dogara da ita wajen safarar kayayyaki daga ciki ko zuwa wajenta ta tekun Atlantika. Wasu bayanai sun ce an dakatar da manyan motoci dauke da kayayyaki zuwa jamhuriyar ta Niger akan iyakokin kasashen biyu. Haka zalika wasu rahotanni daga jamhuriyar Niger sun ce Najeriya ma bisa ga dukkan alamu ta dauki makamancin irin wannan mataki na rufe kan iyakarta kasancewar harkoki a bakin iyakokin kasashen biyu sun tsaya cik. Wasu mazauna sassan jamhuriyar ta Niger dai sun fara kokawa a game da tsadar rayuwa wadda suka shiga cikinta sakamakon rufe iyakokin kasar bayan juyin mulkin da sojojin suka yi. Rahotannin sun ce wasu 'yan kasuwa a kasar sun ƙara farashin kayayyakin masarufi inda suke alakanta yin hakan akan fara aiwatar da takunkuman da aka sanya wa kasar sakamakon juyin mulkin. Iyakar Najeriya da Niger dai ta kama tun daga yammacin Daura da jamhuriyar Benin har zuwa gabashi inda ta kai ga iyakar kasar Chadi. A wani labari kuma kasashen Faransa da Italiya sun shirya kwashe 'yan kasashen su da sauran turawa mazauna jamhuriyar Niger bayan juyin mulkin da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, daya daga cikin shugabanni masu kawance da kasashen yamma. Kasar ta Faransa ce ta fara bayyana shirin kwashe al'ummar tata daga jamhuriyar Niger, inda ita ma kasar Italiya ta sanar da irin wannan mataki bayan kifar da gwamnatin ta Bazoum Muhammad. Kasar ta ce za a kwashe ɗaruruwan Faransawa ne mazauna Niamey da sauran biranen Niger ta jirgin sama zuwa gida. Kasar ta ce ta ɗauki matakin ne saboda mummunan hari da masu zanga-zanga suka kai wa ofishin jakadancinta a ranar Lahadi da ta gabata, tare da ganin an rufe sararin samaniyar jamhuriyar Niger, wanda sakamakon hakan ya sanya 'yan kasar ba su da damar fita ta hanyar amfani da jiragen saman fasinja. Ita ma ma'aikatar harkokin wajen Jamus ta shawarci Jamusawa mazauna Niamey, babban birnin kasar da sojojin suka yi juyin mulkin da su karbi tayin ficewa daga kasar a jiragen kwasar al'ummar na kasar Faransa. Wannan mataki dai yana zuwa ne bayan shugabannin mulkin soji na kasashen Burkina Faso, Mali da Guinea sun bayyana goyon bayan su ga sabbin mahukuntan da suka yi juyin mulkin a jamhuriyar Niger. Ita dai kasar ta Faransa wadda ta kasance tsohuwar uwar gidan ta jamhuriyar ta Niger ta ce tsaron rayukan al'ummarta wani muhimmin abu ne da take baiwa fifiko. Kasar ta Faransa tana da dakarun soja 500,000 a yankin waɗanda suke taimakawa kasashen Sahel wajen yaƙi da 'yan tada kayar baya masu ikirarin jihadi. Tuntuni dai kungiyar raya tattalin arzikin kasashen Afirka ta yamma ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar tsauraran matakai akan ƙasar ta Niger matuƙar sojojin da suka yi juyin mulkin ba su mayar da shugaba Bazoum akan kujerarsa ba. Tuntuni dai wasu 'yan Niger mazauna kasashen ƙetare suka fara bayyana fargaba tare da yin kira ga kungiyar ta ECOWAS da sauran kasashen duniya da su yi din mai yiwuwa wajen dawo da zaman lafiya a ƙasar tasu. Kiran al'ummar na Niger mazauna kasashen ƙetare yana zuwa ne bayan sanarwar da gwamnatocin kasashen Mali, Burkina Faso da Guinea suka fitar a matsayin martani ga shirin kungiyar ta ECOWAS akan mayar da Bazoum akan mulkin sa. Babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Nigeria, Janar CC Musa, ya bayyana cewa sun shirya tsaf inda suke jiran umarni daga kungiyar ta ECOWAS domin kare tsarin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Niger tare da dawo da shugaba Bazoum akan mulkin sa. Bayanin babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron ta Najeriya ya biyo bayan kudirin da kungiyar ECOWAS ta dauka na yiwuwar yin amfani da karfin soja wajen dawo da zababbiyar gwamnatin farar hula akan mulki a kasar ta Niger. Tun farko dai bayan kammala taron na shugabannin kasashen ECOWAS a birnin tarayya Abuja, shugaban hukumar gudanarwar kungiyar Musa Traore ya bayyana cewa har yanzu su a hukumance Muhammad Bazoum ne suka sani a matsayin shugaban kasar Niger, don haka ya zama wajibi nan da mako guda a mayar da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Niger ko kuma a yi amfani da karfin soja wajen dawo da shi. Traore ya kara da cewa tuntuni an umarci manyan hafsoshin rundunonin tsaron kasashen ECOWAS da su gana domin shirin tunkarar sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar ta Niger. To sai dai a waje ɗaya kasashen Burkina Faso, Mali da Guinea sun bayyana duk wani yunkurin amfani da karfin soja wajen dawo da zababben shugaban kasar Niger Muhammad Bazoum a matsayin kaddamar da yaƙi a kansu. Kasashen uku sun kuma yi barazanar ficewa daga kungiyar ta ECOWAS domin taimakawa gwamnatin mulkin sojin ta jamhuriyar Niger daga mamayar da dakarun kungiyar za su iya yi mata. Kasashen sun bayyana haka a cikin wata sanarwa da suka fitar inda suka ce suna goyon bayan juyin mulkin na jamhuriyar Niger kuma za su taimaka mata a yunkurin mamayewar da kasashen ECOWAS suke nema su yi mata.
Ƙasashen sun kuma ce suna kallon duk wani yunkuri na mamaya da za a yi wa jamhuriyar Nijar a matsayin wani mataki na ayyana yaƙi a kan ƙasashensu, kuma matukar hakan ta faru babu wata makawa za su fice daga ƙungiyar sannan su taimaka wa ƙasar wajen kare kanta daga mamayar da ƙungiyar ta ECOWAS za ta yi mata. Hakan dai ya biyo bayan barazanar da shugabannin ƙasashen ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin na Afirka ECOWAS suka yi na yin amfani da ƙarfin soji wajen dawo da dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar idan sojojin da suka yi juyin mulkin suka ƙi mayar da hambararren shugaban ƙasar akan kujerarsa. Dukkan ƙasashen uku dai waɗanda a halin yanzu suke ƙarƙashin mulkin sojoji sun kasance makwabtan ƙasar jamhuriyar Nijar kuma suna fama da matsalolin tsaro iri ɗaya. A yanzu haka dai ana iya cewa yanayin da ake ciki yana ƙara zafafa, inda ake ganin cewa matakin da ƙasashen uku suka ɗauka yana iya sake dagula al'amura.